jihar Kano ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da ayyukan tituna masu tsawon kilomita 5 da tsohon gwamnan jihar injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya kirkiro a ƙananan hukumomi 44. Tuni dai gwamnan na Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya umarci ma'aikatar ayyuka da gidaje a ƙarƙashin kwamishinanta Alhaji Marwan Ahmad domin ci gaba da ayyukan a ƙananan hukumomi 6. A yayin rangadin duba ayyukan a ƙananan hukumomin Gezawa da Albasu, kwamishinan na ayyuka Alhaji Marwan Ahmad ya ce 'yan kwangila sun koma bakin aiki kuma tuni suka fara gudanar da gyare-gyare da suka kamata kasancewar an yi watsi da ayyukan a tsawon lokaci. A sanin kowa ne cewa wannan ayyuka an fara su tun zamanin da sanata Rabi Musa Kwankwaso ke kamar su, kuma kaga wannan aikin dai a lokacin ma an kusa cin karfin shi dan sama da kashi 90 wannan aikin an gama shi. Amma zaman shekara 8 nan ba a yi mishi kawai ba ya sa gyara yake da sun taso, kagan ka kula da ciyayi da yawa sun fito a wasu gurare, sannan da akwai matsaloli ƙanana haka da suka taso. To yanzu alhamdulillah da zuwan wannan sabon gwamna namu injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da umarni a dawo a cigaba da ayyuka cikin gaggawa kamar inda muka faɗa lokacin da muka je Gezawa. Wannan gari na Albasu yana ɗaya daga cikin wanda aka ba da izini a dawo a cigaba da aiki. To sai dai a yayin ziyarar al'ummomin ƙananan hukumomin biyu sun buƙaci gudanar da wasu gyare-gyare da suke buƙata kamar yadda suka shaida mana. Sunana Rabi Abdullahi, matashi dan cikin garin karamar Gezawa. Mu korafin da muke akan wannan aiki shine bisa wannan drainage da aka yi mana kullalle ya riga da ya toshe tun shekarar da aka fara saka shi. Wannan na barazana ga gidaje da ke bakin titi da kuma na lokuna, duba da garin namu wannan hanya ita ce babbar hanya. Ruwa daga bangaren yamma da kudu nan din yake gangarowa domin ya bi drainage ya wuce zuwa inda yake wucewa ya je ya taru. Assalamu alaikum, magana Abdullahi Safiyanu Albasu. Bayan an yi aikin SDY an tafi mun yi experience wasu 'yan matsaloli guda 3 zuwa guda 4. Wani aikin SDY? Aikin hanya 5 kilomita da ake a kananan hukumomi 44 na jihar Kano. Bayan sun tafi mai kwan da suka tona rami suka sa ringi su nemo birji su zuba a ciki, ba za su yi haka ba, sai su ebe kasar, wannan kasar suka tono topson din sai su kuma zuba ta a kayi sai su rufe shi a kan ring, wanda a ƙarshe idan aka yi ruwan sama su ja mana asara da mu da ɗan kwangila. Sai na biyu da muka yi can hanyar asibiti farkon shigowar ku abin da sauka ga wannan gurin ya karye, ruwan da yake bulwa daga kudu ke kaitara arewa, wannan kwalabatin yi masa kaɗan, ya kamata a ce kwalabatin ya fi girman haka. Da yake mayar da jawabi, Alhaji Marwan Ahmad ya ba su tabbacin cewar za a gudanar da dukkan gyare-gyaren da suka bukata domin samar da ingantaccen aiki, amma ya buƙaci su rika kiyayewa wajen kaucewa cushewar magudanar ruwa. Dole mu yi la'akari da cewa shi magudanar ruwa mai kwarkwaro da kuma magudanar ruwa buɗaɗɗi da ake su ɗaya. Mafi yawancin lokuta ya ta'allaka akan yadda aka kula da su. Idan magudanar ruwa buɗaɗɗe ne ba a kwashe shahar da suke ciki zai ciki kuma za a samu flooding. Haka idan ma mai farfaro ne ba a kula da shi ma za a samu flooding. Abin da muke kira nan gurin shine jama'a su lura da cewa kowane irin magudanar ruwa aka samu to dole a mai da kai wurin lura da shi, dole a mai da kai wurin yashe shi, kar a bar shara ta ringa zama a ciki. In dai shara na zama a ciki to bayan za a yi ruwa ya shige, saboda haka zai ringa fitowa kuma shiga gidajensu. So a nan za mu kira ga jama'a da kuma kungiyoyi na samari cewa su mai da kai gurin yashe irin wannan magudanar ruwa. Haka kuma gwamnatin ta Kano ta bada tabbacin cewa za a ci gaba da sauran ayyukan na kilomita 5 a sauran ƙananan hukumomin jihar baki ɗaya. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, Amnesty.